abokina wai ka ji wasu sabon kiɗa da nayi masu zafi sai ma ka ji su zaka yarda kai so nake dora wata sabuwar waka da nake so in yi insha Allah nan zuwa sallah ina so zan yi sabuwar waka sabon ko album guda ma nake so sai na yi insha Allah kai yaran nan an ya kusan share studio nan kai barau ka kunna mini AC na ina nan zuwa cikin studio. Yalla bai dan Allah taimako na za a yi. Allah ba mu ikon yin shi. Ina jin ka. Wallahi na ga kai babban mawaki ne celebrity dan Allah yalla bai a taimaka min a doke ni waka dan ya Rasulullahi. Kai yanzu waka kake so ka yi? Wallahi yalla bai a taimaka min wallahi. Ka iya? Na iya waka wallahi yalla bai. To dan rera wakan mu shi. Kadan daga cikin wanda ka iya. Ku yi saurara. Kyautar Allah da yarda wanda ya ɗora a kan mu ba alfahari muke ba idan wani za ya iya ya kwata. Ɗaukaka ko an ɗara mu ba a fi mu farin ciki ba, mu ƙananan masu waƙa fahimta fuska karkomanta. Duk da dai an fi mu samu, mu ma muna samun rabonmu, warabin da ya mana saura wadatar Allah na cike ta. A cikin waƙar mawaka, saka tsintitilin nasihai, amma kuma zuciyarsu ciki na ta sai tarin mugunta. Ba zan sha yin faɗa ba, mai ganin ba a kai yashi ba, a cikin yaran ka ga tambaya ƙwaya da wani ka ‘yanta. Ɗaukaka ta ba ku dama, amma ba ku taimaka ba, duk wanda ya zo ƙasan ku kawai sai dai ku saka shi bauta. Wanda kuka gana da baiwa, sai ku ja su jikin kowa, su je muku kukurera dukun sa sun zama mai rubuta. Maimakon ku yi taimakon mu biya mu ma a san mu, a akuburin ku yi sama to sama dai ba mai kureta. Ka ba za mu ɗauke ka ba waka ta yi. Sai zuwa ta yaka ba mu wuri ba za mu ɗauke ka ba waka ba mu ɗauka irin waka.